Sana su ita ce fataucin yaya mata. Duk wacce suka ɗauka ba a sake jin labarinta. Yan gwabula! Babu bayani, sannan ba sa barin kowane irin alamu. Jama'ar gari tsoron su suke, haka su ma jami'an tsaron. Shi ne muke neman wanda zai iya. Ba abin da ya gagari Bola. Wane ne shirin da ya kashe kanina? Me matsayinsa a duniyar tantirai? Uban daba ne shi ko ɗan daba ko kuma baban masheka? Kai Bola, ka taɓa uban daba lamba ɗaya. To idan shi lamba ɗaya ne, to ni kuma lamba 1500 ne. Kwakwale min idanuwa za ka yi? Ina ba haka bane kawu, tufata zan yanka da ita. Bolaji. Bolaji. Ya isa ka! To kai kuma wane ne kai? Sunana Tamro. Wayyo danwa. Masoyata! Bring that person to me. Wane ne kai din? CBI ne ko Interpol ne ko kuma jami'in boye? To wai me abin da kaje nufi za ka yi kenan? Babu wani abu da zan yi face na saka ku nishadi. Bayyana! Sabon kamsa na musamman da kamfanin Sultan masuburbuda.